Assalamu alaikum, barka da zuwa Maliha's Kitchen Pot. A yau muna ɗauke da yadda za mu haɗa samosa kofi 2 na fulawa, gishiri ɗan kaɗan, ƙaramin cokali na siga, sai mai shi ma ƙaramin cokali. Mu sa ruwa rabin kofi a dama, a barshi ya huta minti 10 sai a gutsattsira. Ana murzawa, a saka barbaɗa fulawa kamar yadda kuke gani. Yau sai ki yi shi fale-fale kai yayi kauri. Kin gani? Sai na ɗan shafa mai a jikin pan ɗin, sai a saka a rage wuta sosai ƙarshen ragewa. Za ki riƙa juya shi. In kina so ki yi da yawa, misali na yi wannan ƙwaya ɗayan ne domin a yi saurin fahimta. Amma idan kina sauri za ki iya yin guda 7 lokaci ɗaya, sai fito miki da yawa ko 10 ma. Idan kika yi wannan kika yi rolling ɗin shi yayi faɗi, sai ki samu brush, ki samu mai, sai ki riƙa shafa mai. Misali wannan da na fara rolawa, sai in shafa mishi mai a sama, sai in ɗan barbaɗa mishi corn flour a sama. In ɗan barbaɗa, sai in ƙara yin wani rolling ɗin, sai in ɗora shi a kan wannan. To sai ki iya ɗora wani kan wani iya adadin da kike so. Amma gaskiya ni bana yi ya wuce guda 4, domin ko 5 in yayi yawa zai manne. So idan kika yi shi 5 ɗin nan, kin ga in kika cire kika yanka zai fito miki da yawa. Shikenan sai filling kuma wannan na haɗa niƙaƙƙen nama, sai carrot, kayan ƙamshi da su yaji, sai kuma kabeji. To kin ga yana da kyau gaskiya. Wannan na rolling ɗin ni na fi amfani da shi saboda baya shan mai kuma baya da tauri. Ai kin ga na mutsuka hannuna da shi, na buɗe kuma bai fashe ba. So yana da laushi kuma baya shan mai kamar na ruwa. Amma shi kanshi ma na ruwan yana da daɗi kuma yana da sauri shi ma. Amma ni dai kun san kowa da ra'ayinsa. Masha Allah, mun gode, sai wani satin idan Allah ya kai mu.